ina ta watsan kuɗi gidan mu an ban kuɗi, ina ta samun kuɗi, ina ta neman kuɗi, kuɗi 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 kuɗi, ina ta watsan kuɗi gidan mu an ban kuɗi, ina ta samun kuɗi, ina ta neman kuɗi, kuɗi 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 kuɗi. Me kake so? Kuɗi. Me kike so? Kuɗi. Ko me kuke so? Kuɗi. A nan garin mu muna ta rawa da juyi. Kuɗi. Akwai dalili ki gane hakan ka gane. Kuɗi. Gurin bikin mu muna taso da murna. Kuɗi. Hakan ya sa rayuwar mu take a normal. Kuɗi. Akwai kuɗi dole mata za su bi mu. Kuɗi. Akwai kuɗin tun da gayu za su bi mu. Kuɗi. Ina da mota gidana har da AC. Kuɗi. Sannan da baby idan ta buɗa na bata. Kuɗi. Na bata moni na kai ta gida mu huta. Kuɗi. Idan na so har na kai ta kulab mu taka. Ina ta watsan kuɗi gidan mu an ban kuɗi, ina ta samun kuɗi, ina ta neman kuɗi, kuɗi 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 kuɗi. Ina da moni a dole a bani baby kuɗi, ina da moni a dole ku zo ku bi ni kuɗi. Idan na ce za ku ɗauka dan da moni kuɗi, a lallaba ni a dole a mun biyayya kuɗi. Ina matasa ku tashi mu kara himma kuɗi, mu dinga neman kuɗi har rai ya bece kuɗi. Mu kama aiki biyo sana'a mu samu kuɗi, ka tara moni ka yi magana a ɗauka kuɗi. Salisu ya sani iman da yake a zandar kuɗi, nake ta waƙar kuɗi domin na samu kuɗi. Waɗansu na damuwa da muna ta waƙar kuɗi, ku daina yin damuwa burin mu samun kuɗi. Ina ta watsan kuɗi gidan mu an ban kuɗi, ina ta samun kuɗi, ina ta neman kuɗi, kuɗi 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 kuɗi. Ina ta watsan kuɗi gidan mu an ban kuɗi, ina ta samun kuɗi, ina ta neman kuɗi, kuɗi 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 kuɗi. Idan da moni baturai za ni fece kuɗi, na je Dubai Indiya na haɗa da Jamus kuɗi, na dinga more kuɗi sanadi na samun kuɗi, na tsara duka rayuwa sanadi na samun kuɗi, na take duka maikiya sanadi na samun kuɗi. A radiyo shukura bana ta neman kuɗi, sannan a radiyo amfani a nasan kuɗi, a radiyo gaskiya bana ta neman kuɗi. Mu ce ga radiyo liberty suna san kuɗi, a radiyo alternative ma a nasan kuɗi, a radiyo RTT ma suna san kuɗi. Allah ka hore kuɗi mu dinga samun kuɗi, mu dinga aikin kuɗi, mu dinga kawo kuɗi. Ina ta watsan kuɗi gidan mu an ban kuɗi.